daga shekara ta 2007 2007 zuwa 2010 waye shugaban kasar Najeriya? Goodluck Ebele Jonathan. Ka tabbata? Ina sa rai. A'a, sa rai kake ko kuma? Tarwa haka ma. Ka tabbata cewa Jonathan ne? Jonathan ne. To shikenan muna godiya sosai. 2007 zuwa 2010 waye shugaban kasar Najeriya? Daga 2007 Obasanjo ne. Yeah? Obasanjo ne. 2007 zuwa 2010? Ah, 2007 zuwa 2010 Goodluck ne. Ka tabbata? Na tabbata. Goodluck Ebele Jonathan shine shugaban kasa? Gaskiya shine. 2007 zuwa 2010. Gaskiya. Shikenan godiya muke sosai. An ka kalli kanka a tashar Afirka TV za ka tabbatar da daidai ne ko ba daidai ba ne? To shikenan. Ce daga shekarar 2007 zuwa 2010 waye shugaban kasar Najeriya? Daga 2007 zuwa 2010 muna da shugaban kasa wanda yake dan kudu ne. To ai shi muke so mu sani. Sunansa Obasanjo. Iya? Obasanjo. Obasanjo. Shine shugaban kasar Najeriya daga 2007 zuwa 2010 haka yake. Ka tabbata? Haka yake. Ya muke gyaranya. An ka kalli tashar Afirka TV za ka tabbatar da kai da gaske ko ba gaske bane. Insha Allah, insha Allah. Masha Allah, masha Allah. Shekarar 2007 zuwa 2010 waye shugaban kasar Najeriya? Wannan addu'a ne ko amani? Addu'a. Waye ya addu'a? Faɗi sunansa mu. Gaskiya sunan nashi ne ya kwanta mu. To ya kai ka rike garinsa kuma baka rike sunansa ba? Saboda da yake ana ɗan yin kalar yawan kama a assembly haka a makaranta. Har sunan nashi ana gaya da yake yanayi na daɗe ban je makaranta ba duk wasu abubuwan ba na practical ɗinsu. To wallahi shi sa na manta. Gudun makaranta kake kenan? To ai kusan shekara ta kusan 2 da yan kandi. Mara ma a assembly ake samu a tuno da wasu abin ka gane kuma da bana zuwa assembly shi yasa gaba ɗaya wasu abubuwan. Amma dai ka tabbata addu'an ne ko? Addu'a ne ka ce ko menene? Addu'a. To Allah sa shi ne ko ba shi bane ba dai ka dai ba da amsa. Masu kallo za su yi alƙalanci. To muna godiya sosai. Yawa na gode. Assalamu alaikum 2007 zuwa ta 2010 that is 2010. Ka ce wai waye shugaban ƙasar Najeriya? Shugaban ƙasar Najeriya ko da yake na dan manta amma ina jin ai Obasanjo ne. Ka tabbata Obasanjo ne? Obasanjo ne a lokacin. Shekara ta 2007. Shekara ta 2007. Zuwa 2010. Anya Obasanjo ne? Ya dan kwanta mu wallahi. To shikenan masu kallo ne za su tantance mana insha Allah. Ya dan kwanta mu wallahi. Muna godiya sosai. Kaga abun gahi na biyo da fa dagi amma kaga na manta wallahi. Yau da gobe ai bata. Wallahi tallahi. Muna godiya sosai baba. Allah ya saka da masha Allah. 2007 zuwa ta 2010 waye shugaban kasar Najeriya? Shekara 2000 Yar'adua ya mutu 2010 sannan sai Jonathan ya karba ya yi shekara daya 2011 aka yi zaɓe ya hawa sauka 2015. Masha Allahu. Ka tabbatar da wannan magana taka? Na tabbata. To masha Allahu gashi. To ina godiya ga tashar Afirka TV. Ina godiya sosai. Allah ya saka. Allah ya kara yaduwa. Muke sosai. Shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2010 waye shugaban kasar Najeriya? Umaru Yar'adua. Waye Umaru Yar'adua? Umaru Yar'adua. Ka tabbata? Eh na tabbata. Da gaske? Insha Allah. Wannan carbin fa? Wannan carbin na babanmu ne. A daga gida kake kenan ko daga makaranta? Daga gida nake na je cin abinci. To masha Allah ka faɗa daidai amma faɗa maka akai ko? Wallahi. Ya a ina ka sani? Ni malamanmu ne suke faɗa mana. A makaranta? Eh. Masha Allah. Daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2010 2007 to 2010 waye shugaban kasar Najeriya? Daga shekara ta 2007
to 2010 waye shugaban kasar Najeriya? Lokacin Musa Yar'adua ne. Ya complete sunansa? Musa Yar'adua. Shikenan. Tashar Afirka TV na godiya sosai bisa amsar da ka amsa mata. Okay, to godiya nake. Ka tabbata dai amsar da ka bada ko? Insha Allah. Masha Allah muna godiya sosai. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.